mutane da dama, al'umma da dama suna mun magana wai ba na me yasa ba kai magana akan wannan kungiya da aka bude ta Kannywood, wanda su Rarara, su Lawal Ahmad, su Rabiu Rukadawa, su mai sana'a da dai sauransu ana ta ca a social media kai shiru. To wato ni abin da yasa na kasa cewa komai a cikin wannan al'amari shine wallahi har kullum tausayin talakan Najeriya nake yi. Mu talakawa wallahi ba mu san me muke yi ba. Yanzu wannan kungiyar da su Rarara suka bude Triple R ko Triple R din nan, shin a Kannywood ba kowa ne yake cikin wannan kungiya ba, haka ne? Wasu suna ciki, wasu ba sa ciki. Iya wannan ya kamata al'umma mu gane me yake mana ciwo. Okay, mu ajiye wannan a gefe. Shin wannan kungiyar da aka bude yau aka ɗauki naira miliyan 500 aka ba su, na rantse da Allah, kai ba ma maganar ma a ɗauki naira miliyan 500 ba, ko biliyan 1 ko ma nawa ne aka ɗauka aka ba su a ƙungiyance, tunda dama ƙungiyar nan ba ƙungiya ce ta da Allah da Annabi ba ƙungiya ce wacce aka buɗe dan a ceci talakawa ba, ƙungiya ce aka yi kowa ya buɗe aljihunsa. Kun ga haka? Kowa aljihun shi a buɗe, kawai a zuba mar, kawai ya cika aljihunsa ya ƙara gaba. Yanzu mutane ne an zo wata rayuwa, yanzu babu imani a zuciyar al'umma, mun manta da lahira. Mutane yanzu a wannan ƙungiyar tasu, ba sai na kira suna ba, da yawa daga cikinsu kuna gani kun san Allah ya hore musu, ko yau suka daina neman kuɗi, insha Allahu abinda suka tara suke da shi, wallahi tallahi zai rike su har ƙarshen rayuwarsu, da su har 'ya'yansu. Amma saboda rashin imani, rashin tauhidi, rashin tausayi, mun manta da addini, mun manta da abinda Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka daura mu akai. Yanzu kowa ba imani. Yanzu ƙasa ga halin da muke ciki. Yau ɗan kidnapping suna nan suna garkuwa da mutane. Yau ka zo ga Boko Haram suna iya nasu suma, ga iswa, ga waye, ga talauci, ga kaza. Talakawa sai ka je asibiti, na rantse da Allah ka je asibiti, ka je ka ga halin da wasu mutane suke ciki, wallahi sai ka zub da kwalla. Amma kowa an shagala yanzu, an manta da lahira, kowa yana cin karensa babu baka. Na rantse da Allah, idan ba sai kun ci kutumar uwanku ba, Allah ya tsine mun albarka. Wallahi tallahi, ku bar ganin Allah ya zuba mana ido yana kallon mu yi ta tallata zalunci. Ai zaluntar mu ake yi, kowa ya sani, amma kuma mu yi ta tallatawa, kowa aljihunsa yake kallo. Very good, mu yi, za a mutu kuma za mu je gaban Allah. Mu dai babu wani dan adam, babu wani dan shegiya da ya isa ya bude mana ido ya ce zai mana barazana, wallahi babu shi, wallahi. Kuma mu ba ma yadda za a yi, muna ji muna gani. Yanzu ai gashi nan abu ne a faranti, kowa yana gani ai. Yanzu an zo gabar da idan kai ba da kiki bane, ba kidahumi bane, ba jahili bane, ya kamata ka san wa zaka kadawa ƙuri'arka. Ko ba maganar jam'iyya ake ba, kowace jam'iyya, kai ko jam'iyya mai tolo-tolo ko mai agwagwa ce, in dai wannan mutum ne mai nagarta, fa'in magana ta ƙare. Kun fahimce ne ai? So yana da kyau ku fahimta, muna da iyayen gida a jam'iyyar APC, muna da mutanen kirki a jam'iyyar APC, haka zalika muna da mutanen banza, muna da 'yan kutumar uba a jam'iyyar APC. So akwai nagari, akwai na banza. Kai ne zaka tantance, kai zaka tace, saboda idan ka mutu fa gaje gaban Allah, shi Allah fa tambayar ka zai yi, wane kaza da ka dangwalawa, shin mutum ne nagari? Ka gani? So saboda haka mu yi amfani da kwakwalwar mu. Maganar wai an bude sabuwar kungiya a Kannywood, an yi kaza, su za su dauki hannunka su je su dangwala ba? Su je su yi ta yi, su ma din kawai kuɗi suke, kawai garinsu aljihunsu suke dubawa, suna gyara aljihunsu, ba wani abu ne. Saboda haka yana da kyau mutane mu natsu, mu san me muke yi. Mu muna ta fighting akan talakawa kuma su ne makiyanmu, su ne masu zaginmu, su ne masu tsananmu. Yau wani abu zai same ka, talakan da kake fighting akan sa, dan kutumar uba, shine zai je yana jin daɗi, dan wahala. Allah ya sa mu dace.